Aesthetic projects. Mutanen mu 'yan arewa ana cutan mu 'yan arewa. Al'ummar mu 'yan arewa ana cutar mu 'yan arewa. Mutanen mu 'yan arewa ana cutan mu 'yan arewa. Al'ummar mu 'yan arewa ana cutar mu 'yan arewa. Mu dai 'yan arewa muna fama da matsaloli. Wai babu manya ne nan arewa so muke mu gane. Kullum nan arewa ababe ke taɓalɓalewa. Tsadar rayuwa dai arewa ga mu nan cikinta. Mutanen mu 'yan arewa ana cutan mu 'yan arewa. Muka furta zantukan mu kan matsalolin arewa. Sai ka ji manya sun faɗi ai